Galu gani na zo na ji lafiya kwan ya kira na. Zai ka faɗa ne? A'a, sai ka faɗa. Ya san wannan gwani na maki. Ka samu gwani nan kuma idan za ya yi. Mustapha to burka kaga yau kana da tsafi. To shikenan ina ji. पश्यन्ति मधुमत्तो वन्निदोषो न पश्यति मरुक्षेत्राण्यभूतान प्रत्यक्षेऽप्यवादिनं वर्जयेताविषमिन्द्रम् Kenan yanzu dama dole sai an ji an ɗauko abin nan ka dubbo. Aha, farfani, da sauri ka na kowa abun. Nan da yana ji, bani in je yanzu nan zan dawo. Bayan zan dawo da fataliya da ya kawo abun nan. Sabtun ya aka yi na dawo ka yi? Ya aka yi na dawo ka yi? Dama ai na gaya maka. Ka ga mu mai sabtun ni kun mutum ne ya aka kuma da aka mai haɗa da tsari. Maka bisa ka je kai tunani. Dina, ya aka yi na samu tsafi? Ya aka yi na samu tsafi ni ba a jani ba, kuma ni mutum. Ina. Gashi ma babu wanda zan tambaya gaba daya. Dukkan na jin sarki shi mai iko gaba daya ya kashe min yan uwana Muhammad da kuma dan uwana Umar. Duka ya gama da su babu wanda zan tambaya. Kai. Ina da ya aka kuma na samu tsafi, ya aka yi na samu tsafi, ya aka yi na samu. Dole yanzu nan da je gwamnati jin sarkin shi kuma iko dole a yanzu nan je gwamnati jin sarkin shi kuma dole kuma ce yanzu nan dole ko dan an so wannan gwaltin nan bai isa je in yi raga an samu wannan gwaltin bai zai zai kwace min dole yanzu nan je dole sai na je an so gwaltin nan dole bari ma an tafi yanzu dole ya ƙi man daman mugu kawai dole daman zai ƙi Ka mutu. na gaji ma da jin faɗan wannan magana sai ka saba faɗa amma na gaji da jin Haka dai zuwa.
rike gold ɗina. Damun gold ɗin ai ba naka bane ba. Ba naka bane gold ɗin. Gold ɗin ba naka bane. Ai ba na shi bane. Bari in wuce kawai. Ina ya kai Yusuf ya samu safi. Nan mutum ne yake sa da ni ko wani abu. Yusufa, ka ce ka ɗauko wannan coach ɗin. Yawa na sabtudu ka gan shi ma na je na ɗauko shi. Na je na ɗauko shi yanzu na aka sarki shi wannan. Yusufa, ya yi da wannan ƙoƙari. To yanzu me ya rage mana yanzu? Me ya rage tun daga gold kuma ga kaya? Me ya rage yanzu? Da yan Shumeko. Dole na ji da yan sarki Shumeko ya mutu. Haka ne sabtudu haka. Haka kuwa zai yi. Me ya faru na ganka haka? Me ya faru? Ma Yusuf ba na da nan hole. Aka yaga, dan ya aka dafa yau. Dan ya aka yaga, an yi bai da wannan bai din. Zan tsafi ya min ya haka hole. Dan ya YouTube yana da dafi ne. Dan ya aka YouTube ya ta mai dafi dan ya aka iya aka daga. Dole ya gama da Yusufa, dole ya gama